Idan har ka tsaya ka kalli wannan bidiyo ka bi ni ɗaya bayan ɗaya kamar yadda na yi, daga rana irin ta yau ka daina kai wa masu kwamfuta suna cin kuɗinka. Misali, bari mu danna kuga, kaga yanzu akwai security a kan wannan waya. Kaga an danna yaƙi buɗuwa. Za mu sake jarraba bikin ka gani, to kaga ya buɗe. Za mu kashe wayar mu ga. Yauwa, mun kashe wayar. Za mu sake kunna wayar ku ga yadda tsarin yake. Ga waya tana kan kunnuwa. To kaga ta buɗe maka duk da na manta a can wajen kunnawan ban sa security ba. Yauwa to gashi na sa na buɗe correct. To ga lambobin da za ka yi amfani da su wajen rushe dukkanin wani security yadda za ka ba wa abokinka ko kuma budurwarka mamaki. To ka gani? Da zarar ka danna yes ɗinnan, duka wani abu da yake cikin wayar, duk wani security da yake cikin wayar zai fita. Gashi nan dai yana kan. Yana nan. To yayi done. Za ta ɗauke ta kawo wayar. Idan har kuka bi hanyar nan kamar yadda na yi, daga rana irin ta yau kun daina kai wa wayarku wajen masu kwamfuta suna cikin kuɗinku. Kai ma za ka iya yi ka karɓi yadda za ka samu kuɗi kai ma da kanka. Hanya ce mai sauƙi. Gashi nan dai ana kan settings. Bari kawai bari nayi cancelling. To ka gani waya ta zama sabuwa fil ba security a ko ina. Za ka iya kasuwanci da wannan kai ma in ka ga dama. Yauwa na gode daga naku Hassan Wali comedian.